ayyana gushau shagon da sama ila mai karama ubangida ka wahala mai babba ubangida sarki ne yanzu dan ga wannan dan ba akwai dan ba a dan banza da alin ba ta isanka idan gama kuma akwai dan ban takin tashide dan ali dan ban da za a yi ungiya to ainihin ra'ayi haka ne yanzu ne da mai gari dan yalan gusau ne da shagon dan sama'ila lado ali da ali eh san dai da gari dan aliyu da aminu da alin ba ta isanka ta la ilaha illallah shagon dan sama'ila sana ake rage wahala haba autan mamman haba autan mamman dan sa'ina in baka nan ka gaya min in kai ta yaki ka gaya min mai karamin bala ya kama bala ne mai babban bala sa ido ya kallo ni nake da oshi baban Hamza ga dan ban da shagon dan sama'ila dan yalan gusau sana aiki rage wahala Allah ka hawa mana Musa ayan bodi dan Musa baban Musa ta ga ganin maza dan abu ile la maganin wawan ta halaliya mutanen guru kan babban kuwa uban da kai aboki na gwamna na ja salamu da lady uwar gida ga atanku almakura ga baba baro ga ladi ma da kallon ku ta shagon dan sama'ila ta gaba da kallon ka na gwamna wage gudu gaba sarki ne ayyan nan gusau kaka tuka na kallon ka dan sarkin baladi mai ci yanzu jika sarkin baladi mai ci yanzu sana aji rage wahala ta haka ri da ka bi ka man ba ha ko ba ba ta ko ba ni ba ni ba